Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Mabiya wannan tasha ta mai albarka, sannan ku da arzikin ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka. Mabiya wato ainihin wannan shiri mai suna 3x3 wacce muke kawo muku shi don ranar Juma'a da misalin karfe 8 na dare. Wanda mun kawo muku wato ainihin daga na 1 har zuwa kashi na 13. Wanda in Allah da daga nan ne muka kammala wato ainihin shi wannan shiri mai suna 3x3 ma'ana season 1 din shi. Sannan kuma yanzu zamu wato ainihin ci gaba da kawo muku ainihin shi season 2, inda kuma in Allah da daga yanzu ba ya ƙara samun wato shi wannan shiri mai suna 3x3 ba sai zuwa bayan sallah. To amma kafin mu dawo muku wato ainihin ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana ƙarar sanarwa ta za ku na samun ɗumbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mun gode da kasancewa da mu. Ku danna mana alamar subscribing akan wannan kafa mai albarka. In Allah ya za mu ci gaba ɗora muku wato shayin wannan shiri mai suna 3x3 kamar yadda muka saba kawo muku shi duk ranar Juma'a da misalin karfe 7 zuwa 8 na dare.